Mai sauraro barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu mai suna labaran masana'antar kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. To idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun dora. Sannan kuma ka danna liking akan wannan bidiyo domin ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye. To a yau shirin namu zai yi duba ne akan wata mujalla da aka fitar wadda take bayani akan yadda 'yan fim ke samun kuɗi a manhajar social media ta YouTube. Yadda ake samun kuɗi a wannan manhaja ta YouTube kuwa shine mutum zai saka hajarsa a tasharsa da ya buɗe, wacce za ta kunshi ko dai bidiyoyi da aka hada da hotuna suka zama kamar bidiyo. Dole dai zai kasance bidiyo ne. YouTube na da wasu ka'idoji wa'anda dole ne ka cika kafin su amince su shiga yarjejeniya da kai su fara biyan ka. Ka'idojin suna da wahala ga wa'anda ba a san su ba, amma ga wa'anda suka yi fice nan da nan ne. Tsarin shine zaka sa bidiyon ka wanda dole zai kasance bai saba dokoki da al'adun yankin ku ba. Sannan kuma ka fara neman mabiya, a haka har zaka kai mabiya 1000. Sannan kuma a samu wa'anda suka kalli bidiyoyin ka a tashar ka na awa 4000. To idan ka samu wannan sannan suka tabbatar abubuwan da kake sakawa naka ne, ba na wani kake ɗaukowa kake sakawa ba, sai su turo ma da sakon taya murna. Sannan kuma da bayanin cewa za su kulla yarjejeniya da kai. Daga nan sai ka mayar da tashar ta samun kuɗi, sai ka bude asusun ajiyar dala na Amurka. Daga nan duk idan aka kalli abin da ka sa za su rika tara maka kuɗin ka har kuɗin ka su kai dala 100. To daga nan ne zaka iya cire kuɗin sannan ka ci gaba da cirewa duk idan suka kai dala 100. Amma kuma ya danganta da yawan mabiyanka da kuma irin abin da kake sakawa. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, da fatan kun ji daɗin shirin. Ku tare mu a cikin shiri na gaba a cikin wannan tasha ta mai suna Yankaba TV. Kuma kar ku manta ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa tare da alamar liking akan wannan bidiyo. To kamar yadda kuke ganin waɗannan hotuna na fim ɗin Izzar su da kuma wakar Jaruma ta Hamisu Breaker suna ɗaya daga cikin bidiyon da suka samu masu kallo a YouTube a shekarar 2020, ma'ana shekarar 2020.